Yauwa ga wacce ta yi kuka a bikin Malika. Me yasa ki kuka ne wai? Me yasa ni kuka? Aure fa aka ce maka. Sai mai rabu. Gaskiya ne. Wannan ta tabbatar ta yi haƙuri ta juya kuma ta yi shi don samun aljanna. Ka san me yasa ni kuka? Sai kin faɗa. Maryam tana gama idda Allah ya ba ta aure ne, Allah ya ɗora mata sanyin aure, Allah ma ya sani. Allah ya sai ta yi kwa shekarun da ta yi ne kafin ta zo ta yi aure. Allah sai kuma na biyu ta samu mai haƙuri kamar da take mai haƙuri. Ga daraja ga mutunci ga sanin ya kamata. Allah sai duk abin da ake bukata a gun namiji miskina ya kai. Gaskiya ne. Abin da ake nema a gun mace miskina Malika ta kai. Gaskiya ne. Ya ce kuma ina fa wala har gobe ni na ga hoton su ni kaɗai ina nishaɗi ina jin daɗi. Masha Allah. Farin ciki da yasa ni kuka kuma na biyu. Wanda suka ce ba za a yi ba. Ƙarya ne yaudara ne kuma suka ga an yi. Kuma suka zo suka taya wa murnan an yin. Ba za ka gane ba ne. Kawai ta yi da ta yi aure da samun aljanna ba don duniya. Gaskiya ne. Ina yin ta. Masha Allah, ke ma Allah ya baki miji na gari. Amin ya hayya kai. Duk da dai ga wani can yana ina ne? Me girma? To ga me girma kike so ne ko me ne? Ko hayya. Barin jikina ne, ɗan uwana ne. To ba damuwa. Mun gode sosai.